Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji maganar zargin da ake wa Sheikh Abubakar Lawal Tarayum a Kano ta ɗauki sabon salo yayin da gwamnatin jihar ta shiga cikin lamarin kai tsaye. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Maganar zargin Sheikh Abubakar Lawal Tarayum a Kano ya fara ɗaukar wani sabon salo yayin da gwamnatin jihar ta shiga lamarin. Wasu na ganin an saka siyasa cikin lamarin wadda ke neman raba al'umma musulmai gida biyu game da zaɓe da ke tafe. Sheikh Ishaq Adam Ishaq ya yi magana a wani faifan bidiyo kan lamarin. A cikin bidiyon malamin ya ce akwai shiri da suke yi game da zaɓen 2027 a Kano domin tabbatar da wadda zai kare addini. Shehin malamin ya kuma shawarci dukkanin ahlus sunna da su je su yanki katin zaɓe da kuma gyara ga waɗanda nasu ya samu matsala. Sakonninmu na karshe, ba wasa muke ba, duk wadda ya san bai da kuri'a ya je ya samu, ana bayarwa da sauran waɗanda tasu ta samu matsala. Ba wai za mu yi zaɓe ne akan APC ko PDP ko NNPP ko wani ba. Ko ina kake ka zauna a jam'iyyarka, Roman demokradiyya idan ya zo za ka karɓi kayanka. Amma akwai ajanda ta sunna cewa muna da mutum ɗaya wadda shine za a zaɓa, wadda za mu yi hakan domin kiyaye addini, in ji Sheikh Ishaq Adam Ishaq. Har ila yau malamin ya ce ko tambaya aka yi an san su waye suka fi yawa a Kano, inda ya ce ko masallatan juma'ar su ma sun fi yawa. Sheikh ya nuna bambancin membobinsu da sauran mabiya wasu akidu, inda ya ce da gaga mabiyansu zaka ga suna da hankali da ilimi. Ya kare da cewa wannan shine abin da za mu yi, saboda wallahi idan za a tambaya a Kano su waye suka fi yawa, waye zaka ce mu ahli sunna mun fi yawa. Mafi yawan ahli sunna zaka ga gansu masu hankali ne, ba za ka ga mutum yana ihu a titi kamar mahaukaci ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.